kai kayo na kayo motoci, kai kayo dabbobi, iska da ruwa da abinci, ka tsare ni da sharrin mutum da aljan ba dan ni ba. Halin manoma ake sai murna da ranar gani, a 2022 ake wa maraba da lale. Kai ruwa na salati gurin Muhammadu daga Amina, Ali da sahabbansa wanda sun ka zamo gatana, kamar Umar Sadiku da Aliyu abun faharina, sun annabi hidima dole sa su cikin waƙena. Halin manoma ake sai murna da ranar gani, a 2022 ake wa maraba da lale. Yau muke yin murna da ganin rana mai girma, rana ta masoya makarantar mu yau ba dama. Ranar murna ce mun yi kandi mun yi himma, alasa albarka a karatun mu ba dan mu ba. Halin manoma ake sai murna da ranar gani, a 2022 ake wa maraba da lale. Ilimi son kowa kar mu bar shi akwai wahala ne, sai mu karo himma tunda ya zamto riba ne. Kar mu zama yin wasa mu rike shi akwai riba ne, da kaji an cewa ne ilimi ne masa rana. Halin manoma ake sai murna da ranar gani, a 2022 ake wa maraba da lale. Yau mazan mu da mata suna ta murnar kandi suma, yan uwa da abokai suna taya mu da murna suma, yayyan mu da kalle suna taya mu da murna suma. Adamu na ma'aji yau muke yin murna mu ma. Halin manoma ake sai murna da ranar gani, a 2022 ake wa maraba da lale. Ga karatu ga kuma tsafta ba kamar ku a wannan fanni, ɗaliban su da tsafta da ka gane su abin sha'awa ne, mata da mazan su da tarbiyya ba raina mutane, gaba dai ma'ajin mu abun fahari na. Halin manoma ake sai murna da ranar gani, a 2022 ake wa maraba da lale. Adamu na ma'aji rabbana ya daɗa miki girma, kin zama son kowa a Kano kin rike al'umma, baki kyamar kowa ga karamci gun al'umma, sauran na baya ke ake wa kirarin girma. Halin manoma ake sai murna da ranar gani, a 2022 ake wa maraba da lale. Malamai masu girma ku ake wa kirarin girma, malam darakta Sadiku Allah da dama ka girma, alƙara basira da daraja a gurin al'umma, Allah ya da dama da martaba har da nisan kwana. Halin manoma ake sai murna da ranar gani, a 2022 ake wa maraba da lale. Har da malam Shafi'u kaga mai rike kambun girma, malam Salisu Musa firinsifal alƙarar kama, alƙara masoya da lafiya har da nisan kwana, bayis na firinsifal sakarim alƙarar kama. Halin manoma ake sai murna da ranar gani, a 2022 ake wa maraba da lale. Sannu malam Umar sannan ka da aikin girma, malam Sani akawunta jinjina alƙarar kama, malam Sadiku Tanko jinjinar ban girma kai ma, har da malam Abdulazizu kaga mazajen fama, har da malam Ibrahim Salifa na kowa, har da malam Babba, har da malam Hamza na kowa. Halin manoma ake sai murna da ranar gani, a 2022 ake wa maraba da lale. Ɗalibai masu girma zan kira dan sun ciri tuta, sun kula da amanar makarantar mu sun ciri tuta, sun rike martabar su makarantar mu sun ciri tuta, jinjina a gare ku rabbana ya rika maku kuma, alasa albarka cikin karatun ku kun yo himma.
ba kwa kyamar kowa. Sani Adam Zubairu yayi murnar kandi shi ma, har da Nafi Shu'aibu yayi murnar kandi shi ma. Ibrahim Yakubu yayi murnar kandi shi ma, har Bashir Tijjani yayi murnar kandi shi ma. Labarana Haruna yayi murnar kandi shi ma. Hauwa Abdullahi tayi murnar kandi ita ma, har da Maryam Tasi'u tayi murnar kandi ita ma. Sadiya Bala tayi murnar kandi ita ma, Hajara Sani Zubairu tayi murnar kandi ita ma, har Nusaiba Garba tayi murnar kandi ita ma. Allah sa albarka a karatun ku 'ya'yan baiwa. Sannan 'yan sayins a gaishe ku ga jinjinar ban girma. Isa Abdulsalam yayi murnar kandi shi ma, har da Najibu Yahaya yayi murnar kandi shi ma, har da Sani Ismail yayi murna shi ma. Suraja Shu'aibu yayi murnar kandi shi ma, Ahmad Lawan yayi murnar kandi shi ma, har da Zainab Idris tayi murnar kandi ita ma. Khadijatu Umar tayi murnar kandi ita ma, har da Aisha Salisu tayi murnar kandi ita ma. Faiza Salisu tayi murnar kandi ita ma, har da Fatima Anas tayi murnar kandi ita ma. Sannu 'yan Arabic a gaishe ku ga jinjinar ban girma. Dole in gaishe ku kuna da kwazo ga kuma himma. Abubakar na Abubakar yayi murnar kandi shi ma, har da Salisu Isa yayi murnar kandi shi ma. Muhammadu Shehu yayi murnar kandi shi ma, Abdulwahib Sani yayi murnar kandi shi ma. Abubakar dan Kabiru yayi murnar kandi shi ma. Fatima Salisu tayi murnar kandi ita ma. Aisha Suleiman tayi murnar kandi ita ma. Hasina Rabi'u tayi murnar kandi ita ma. Tanzila Abdurrahman tayi murna ita ma, har Shafa'atu Lawan tayi murnar kandi ita ma. 'Yan kwamas masu girma ga karatu ga lissafi, na yaba muku nima dole sa ku cikin wake na. Abdulhadi Ibrahim yayi murna shi ma, Umar Nasir yayi murnar kandi shi ma. Sadiku Muhammad yayi murnar kandi shi ma, Sadiku Hamza yayi murnar kandi shi ma. Muhammad Dambala yayi murnar kandi shi ma. Allah sa albarka cikin karatun ku 'ya'yan baiwa. Allah ƙara zumunci gare ku sannun ku 'ya'yan baiwa. Ku haɗe kawunan ku kar ku yada zumuncin juna, da kun zama 'yan uwa kar ku yada zumuncin juna. Na yi maku bye bye al'amin ne sai wata rana. Na yi maku bye bye one boy ne